shi ne na farko da ya gina makaranta mai POP. Makaranta mai POP. Yi. Government school. Government school. Secondary da primary. Ga makaranta kaman private ma bai ke shi ba. So wannan magana kana yin shi a siyasance ne ko kuma a sai pastor? I will not want to cover reality with spirituality. We don't do that. Ina faɗa ne akan cewa abinda kowa ya sani ne. Ni pastor ne kuma gaskiya ina siyasa. Ba inda za ka yi jara in baka a cikin system din siyasa a Kano da dadi. Gaskiya da dadi. Ka ji daɗi. To we have Nigerian politics. We have northern politics. We have northwest politics. We have Kano politics. A Kano yanzu gaba daya shi gwamna namu baya wasa da matasa. Wanda bai ba jari ba to gashi a hanyar makaranta. Ban taba gan gwamna da yake tafiya sosai da matasa kamar gwamna Abba ba. Da gaske ne cewa NNPP koron ku ta yi sai sau ga koma APC. NNPP ba koron suka yi ba. Wannan national issues daban ne. Idan kaga tafiyan ba zai maka ba, za ka iya bari. This is the first time mun samu triple bullet a fide. Chairman na local government, Honorable Salisu Masu, MB Shehu na Federal House of Representative da Muhammad Tukur, State House of Assembly, kai su hade. Amma shi Salisu Masu ya fara standing order. 650 people that collects money every month. Pastor, is this for you? A pastor? Of course. Both Christians and Muslims. I have sisters, I have people around me that are collecting the money every month. Idan aka yi adjustment in constitution yanzu cewa gwamna zai yi a shekara 12, to wallahi da yadda Allah sai ya yi shekara 12. Kai yanzu as a Christian, a pastor and a politician kuma kana taka rawa na gaske a siyasan Kano. Ba san ko za ka iya ba mu naku perception ɗin yadda kuke kofin ba a nan Kano, northern Nigeria. Nothing just happens. For something to happen, something must have happened or something needs to happen. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake zuwa wannan shirin namu da ra'ayina da muke yi a Unified TV. Muna tare da babban bako Pastor Sunday Paul wanda ya kasance babban dan siyasa a ƙarƙashin jam'iyyar presently APC. Da dai suna NNPP, cikakken dan kwankwasiya ne a da, amma yanzu ya zama dan Abba Gida, if I will call that. And presently cikakken member ne na APC kuma yana aiki a Fage local government. Pastor Sunday Paul, barka da zuwa Unified TV. Assalamu alaikum jama'a. Muna jin daɗi mun ganka yau ka nuna cewa actually a siyasan Kano wannan symbol ne da ya nuna cewa akwai diversity, ko ta ina ka zo ma kowane gida Abba ya taba. Is that right? Gaskiya ne wannan. Yawwa, so muna murna yau za mu kasance tare da ku audience mu a nan tare da Pastor Sunday Paul yanda zai gaya mana gwagwarmayan da suka taka a siyasa da kuma ƙalubalen da suka fuskanta a siyasansu na yanzu, da kuma yadda za a samu matasa su ba da haɗin kai kuma mutane su ƙara gane me suke yi. Pastor Sunday Paul, mutanen Kano matasan mu sun zama confused in a way saboda wannan faɗan Abba da kwankwaso. Amma kafin mu je nan, za mu so mu san waye Pastor Sunday Paul. To wato jama'a, assalamu alaikum. Sunana Pastor Sunday Paul, ni daga Fege nake kuma a Kano nake. To wato an ɗan yi kwana biyu a Kano, kuma a Kano mun ka fara siyasa. Kuma magana ta gaskiya muna jin daɗi siyasa a Kano. Kamar yadda ya fada, mu ɗan kunkusiya ne. Gogurma da kasan ana ta yi a siyasance a Kano, to an yi ta kunkusiya. Amma to yau gaskiya muna tare da mai gidanmu, gwamna mai aiki, gwamnan Abba Kabir Yusuf. To gaskiya idan ka duba siyasa a Kano, siyasa ne wanda idan ka yi ta gaske to ko ina ka shiga a Kano a Nigeria, to wallahi za ka samu nasara. Saboda siyasa ne wanda
zai baka dama ka yi duk abin da ya kamata ka yi ta gaskiya. To kamar yadda ka faɗa, in dai a Kano da muka yanzu ne, kowa ya san abin da yake faruwa, kowa ya san cewa gwamnan namu Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamnan ne da ya zo ba saboda cewa ya zauna a ofis ba ofis din ne ya jawo shi ba, aiki ne kawo shi, kuma wallahi aikin yana ta yi kullum ba dare ba rana. Saboda haka gaskiya mun ba abin da za mu yi in ba mu tsaya da shi ba, mu san yadda duk abin da ya kamata mu yi gwamnatinmu ya dawo 2027. To kamar yadda ka faɗa da zu, ni fasto ne kuma gaskiya ina siyasa. Muna siyasa nan saboda ba inda za ka yi jara in baka a cikin system ɗin. Shi yasa mun sa kai mu a cikin siyasa nan a Kano. Kuma mun gode wa Allah ya ba mu dama, kuma gaskiya muna ta yi, kuma Allah ya kara ba mu dama. Kamar lauyi ne yanzu yadda ya riga ɗora mana, kuma muna addu'a ya ba mu dama saukewa. To gaskiya siyasa a Kano da daɗi. Gaskiya da daɗi. Ka ji daɗi? To a daɗin nan da kace siyasa a Kano da daɗi, kada dai a cewa irin taliya ne da ake raba yasa kake jin daɗin siyasa, ko kuma kuɗaɗe da ake bayarwa a polling unit. Wani lokaci akwai lokutan da za mu gani, kuma wani lokaci ma muna ganin faɗan 'yan daba a gari da ko'ina da ko'ina. So idan kana maganar daɗin siyasan Kano, yana sa mind ɗinmu ya zama divided wani lokaci. So me kake nufi da daɗi? What do you mean? Like me kake nufi da daɗin siyasa a Kano? Ato, idan na ce siyasa a Kano da daɗi, in ba ka manta ba, na ce maka ka samu kuɗi sosai kenan a siyasa. Ba ma kuɗi ba. Yanzu ina yi a mutanenmu na ce we have Nigerian politics, we have northern politics, we have northwest politics, we have Kano politics. Idan ka duba abin da yasa na ce Kano politics na da daɗi, idan baka manta ba na ce maka wallahi zai baka dama cewa to kai ma mai ka kawo, ba siyasa da zai baka abin da kaka so ba, kai me za ka yi a cikin tafiyan nan. Shi yasa na ce ne da daɗi. Ba siyasa ne da in kana yin ta a ce to kai zauna duk abin da aka ce haka ne, a'a, za a tambaye ka kai me za ka yi contributing a tafiyan nan da aka ciki. Menene ra'ayinka? Shi ne sai sana ce gaskiya siyasa na a Kano da daɗi. Idan ba a haka ba, ni fa daga kudu na zo nan Kano, ko ba haka ba, kuma na shekara da a Kano 30 da wani abu. To tafiya na a siyasa nan over 1 decade. To mun shiga lungu, mun fita waje, mun ga inda abin yake. Shi yasa na ce wallahi idan ka yi siyasa a Kano da gaske, to za ka ji daɗin akan cewa to duk abin da ka kawo contribution ɗinka za a baka dama. Ka gane? Yauwa daɗin kenan, ba daɗin taliya ko kuma kuɗin, ba wannan bane ba. Dama na ji faɗa wannan ne saboda in samu dai ka gaya wannan su. Malam Sunday, Pastor Sunday Paul. Na. Kuma yanzu za mu tambaye ka in regards to Fage local government. Yes, my local government, my wonderful local government. Yes. I am proud of Fage local government. Approach ka kawo wurin ba matasa abin yi, saboda mun ga cewa akwai matasa da yawa wanda ba su da abin yi. So ba san wani approach kuka yi na tabbatar cewa kun invest a youth in Kano. Ai yanzu idan ka duba gabaki daya ba ma Fage kawai ba, a Kano yanzu gaba daya shi gwamna namu baya wasa da matasa. Wanda bai ba jari ba, to gashi a hanya makaranta.
yanzu ɗaya a Kano nan da muke ni ban taba gan gwamna da yake tafiya sosai da matasa kamar gwamna Abba ba. Ni gaskiya ban taba gani ba. Shi yasa ko ina ka shiga a Kano da mata da matasa sai su ce Abba ne za su zaba. Abba gida wani Abba gida da ka sani. Saboda haka ni ina gaya ma cewa ba ma fage kawai ba duk Kano gaba daya shi Abba aiki yake a matasa. Kuna da akwai yanzu kun koma APC. Mun koma APC daga NNPP. Da gaske ne cewa NNPP koran ku ta yi sai sauka koma APC? To maganar gaskiya. Magana ta gaskiya. Na san asalin gaskiya. Magana ta gaskiya. NNPP ba koran mu suka yi ba. Amma mun ga yadda suka ce sun yi suspending Kwankwaso da Ladipo Johnson da Abba Kabir Yusuf da kuma sauran memban Kwankwasiya. Why is that? Wannan national issues daban ne. Na dauka still Kwankwasiya dukan ku ne da su a baya. Akan magana an samu wannan issue din kafin Abba ya je ne APC. Saboda ya ga cewa Kwankwaso is helpless ya sa kuka bar shi kuka koma APC ko kuma menene ya faru? Tambaya ta kan yi ka ce kore mu aka yi? First. To idan ka duba one of the beauties of politics is idan ka ga tafiyan ba zai maka ba za ka iya bari. Okay. Idan ka gan cewa ina shi gaba da wannan tafiya zai affect ina gaba. Ba abin da ya hana ka ce ba za ka yi ba. Ba wanda ce an kore mu a NNPP. Mu muka gan cewa to the national issue nan da muka suka da shi zai affect din mu. Shi yasa muka fita daga NNPP. Ya kamata a ce ai ride or die ne saboda ai sun taimake ku a da ta partin nan kuka zo power. Kuma yanzu kun zo power kuma kun yadda su duk da dai a ce democracy ne kowa yana da choice din abin da yake son yayi akwai freedom. Next question dina shine kan maganan wannan faɗan Abba da Kwankwaso shi yasa kuwa wannan kujera. Kafin mu ci gaba. Ka san kai magana kan cewa ya aka tafiya da matasa da waye nan a Kano especially Fege local government. To magana ta gaskiya. This is the first time mun samu triple bullet a Fege. What's that? Yawwa. Chairman na local government Honorable Salisu Masu. MB Shehu na Federal House of Representative da Muhammadu Tukur State House of Assembly. Wallahi mutane nan kansu a haɗe yake. And all from Fege local government. All from Fege local government. And they are doing everything possible to ensure that Fege local government is leading when it comes to empowerment. Kamar shi Salisu Masu Honorable Chairman ɗinmu ya fara standing order da yake ba mutane da mata da matasa kowa yake ba over 300 people every month da yake ba su kudi. Pastor, is this for a pastor? Of course. It's more than 300. I think almost 615. 615 people. 615 people that collects money every month. And that is the work of the Honorable Chairman of Fege local government, Honorable Salisu Masu. Nowhere is being done in Kano. So both Christians and Muslims, I have sisters, I have people around me that are collecting the money every month. Anan Kano. So it's not something that has to do with religion. But it's everybody, whether Muslim or Christian. She Salisu Masu. One of the manifesto they put on the Shishinechewe, they come she aiki quality work ne. Idan kana neman Abba na Fege shine Abba na Fege. Yana ta yin aiki kuma quality job ne. Ba wangana ce wai aiki yayi aiki 1 year 2 years an ba irin shi bane. Shi ne na farko da ya gina makaranta mai POP. A nan Fege local.
zan iya kai ka ku je ku ɗauko hoto ku sa ko ina. Makaranta mai POP. Yi. Government school. Government school. Secondary. Secondary da primary. Salisu masu. A ina yake wannan? Nan anyan kuruna. Gaskiya I would like to go there. Ya kamata mu za a kai ka clips din makarantun za a kai ka a Kano. Ga makaranta kaman private ma bai ke shi ba. Wasu Sunday for wannan labarin naka kana bani shi ne as a pastor ko kuma as a politician, ni na gane perspective ɗin kama. Okay, wanne a cikin labarin? Yanzu muna ta labarin sa Abba is the best governor, muna kana ta magana masu yayi makaranta da POP kaza ka faɗa abubuwa da yawa, and then mu mutanen mu kamar usually wayanda muka hira da su akan streets a Vox Pop ɗinmu na ra'ayina suna ta complain ɗin hardship, mutane ta complain dole wasu mata mun ka suna ta rawa da aka ce Abba sai yayi shekara 12 suna ta fada suna rawa suna fada. So amma wayannan development ɗin da kake fada mu ba mu san su ba, shi yasa nake tambaya, ka san kai pastor ne kuma mun san pastoci da faɗan gaskiya a ko ina, so wannan magana kana yin shi a siyasance ne ko kuma a sai pastor? Okay, kamar yin na faɗa, and I said it before I joined politics, my bishop, spiritual father ɗina kenan, ya ce min wai duk abin da za ka yi a siyasa ka fara tunan cewa kai pastor ne kafin ka zama politician, which means my religion is superior to my career. So anything I'm doing that has to do with politics, I will not want to cover reality with spirituality. We don't do that. Duk abubuwan na faɗa yanzu, ina faɗa ne akan cewa abin da kowa ya sani ne. Kamar inda na gaya maka da yanzu, na ce shi gwamnan Abba, idan aka yi adjustment ɗin constitution yanzu cewa gwamna zai yi a shekara 12, to wallahi da yadda Allah sai ya yi shekara 12. Saboda abin da kowa ya gani ne. Bai shiga ofis na kan cewa ya dinga sha AC wani ba, shi ya zo ne a kan cewa ya yi aiki. Kuma yanzu in kaje local government ɗinmu, amma ina faɗa maka, masu shi ne gwamna ɗin fege, replicating ɗin Abba yake. Ga shi kuma Muhammad Tukur, member in state, ga Muhammad Bello na Federal House of Representatives, kowa aiki suka ta yi. Ina son kai adin wani abu to wannan conclusion ɗinka na wannan program na. Yauwa. A san mutanenmu na West, can Western Nigeria suna da perception ɗin cewa wannan violence ɗin da ke faruwa a arewa, banditry da menene insecurity da suna ganin kamar ai mostly aka jana cewa akwai Christian genocide, so suna tunanin cewa Christians ɗin da suke arewa ga baki daya a takure suke. So kai yanzu as a Christian, a pastor and a politician, kuma kana taka rawa na gaske a siyasan Kano, ba san ko za ka iya ba mu naku perception ɗin yadda kuke coping ba a nan Kano, northern Nigeria? Well, the only thing I can say is a takure kuke? Kasan gaba ɗaya yanzu, idan ka duba the country as a whole, we are in the state of dilemma. Yanzu abun da yanzu ya shafi kowa. Shi yasa kamar lokacin COVID ne. Ita COVID bai san ko Christian ko Muslim ba. In dai ya zo ne kuma ya shafi kowa. Abin da yasa na ce the country is in the state of dilemma is because da muna ganin cewa a wani bangaren da yake, amma yanzu abun ya zo ya shafi kowa. Yanzu in ka tambaye ni yanzu, kamar yadda na faɗa maka, ni I have spent over 30 years in Kano. Kano yanzu ya zama kamar gari na ne a Kano. Ni Kano ya zama gari na. Secondary school na yi ta. Aure na da komai da ka sani nan Kano na yi ta. To magana ta gaskiya yanzu muna bukata addu'a a Nigeria gaba ki daya. And to make that happen,
wannan aikin da ya kamata wannan adda kowa ne ya kamata ya yi ta. Yanzu idan aka zo akan cewa peace in the country, ai ba aikin gwamnati kawai ba ne, kowa ne ka yi naka da yi nawa. That's the only way we can secure peace in a state like in a nation like Nigeria. So magana ta gaskiya yanzu, the country requires everybody's hand to be on deck if we must sustain peace. Christian, let's come together with Muslims. Muslims, let's come together with Christians. Let's live as one who have one God, as one who serves one God. And that is the only way we can move forward. But way, this one is a Christian, this one is a Muslim. No, we have to come together and have a voice. And that's the only way we can progress. Okay, Pastor Sunday Paul, ina tunanin cewa a garin Kano question din shi ne nake son in sani, ko Christians kuna takure ne a Kano? A Kano? Koko. A magana ta gaskiya a Kano ba, yanzu idan ka duba duk arewa gaba ki daya, there is nowhere we are having peace like Kano. Christians and Muslims in Kano, we are together. We are living as a family. Ndai a Kano, kasan ba inda zan yi yanzu na yi magana Maiduguri. Ndai zai magana Maiduguri Kano. Zai dai dinga yi daga from afar kenan, ko ba aka wani. To magana ta gaskiya ndai a Kano nan da muke. To wallahi gaskiya we are enjoying peace in Kano. Zama mu a Kano, kowa lafiya yake a Kano. Kuma babu wani tension din ba wani zance, wani tension, wani gaskiya babu. Ba wani zance. Pastor Sunday Paul, I don't know what is your last message da kake son kai passing kafin mai rounding up wannan program. Last message dina shine cewa kamar yadda na faɗa da zu, duk abin da kake so sai ka aiki. Nothing just happens. For something to happen, something must have happened, or something needs to happen, which means the Nigeria that we are looking for, we can't just get it from the blues. All hands must come together, all hands must work together, and all hands must be on deck to achieve it. So a karshe magana naku, when it has to do with peace, we must be one. When it has to do with the progress, we have to come together as one family. I want to tell Kano people, idan ba ka da voters card ɗinka, ka yi kokari ka nemo voters card. Je ka yi register, ka fito zabe. Mu san yadda za mu yi mu dawo da gwamna ɗinmu. Gwamna mai aiki. Gwamna da yake wa kowa aiki. Gwamna mu engineer Abba Yusuf. Mun gode Pastor Sunday Paul. AKA Go Again 2027. Mun gode Pastor Sunday Paul. Wannan ra'ayin Pastor Sunday Paul kenan ya zo shirinmu na ra'ayi na podcast. Ya faɗi ra'ayin shi. 'Yan kwankwasiya su ma suna da ra'ayinsu. Kowa yana da ra'ayin shi a Nigeria, kuma kowa has a right. Kuma kowa na da nashi personal opinion din. Duk wani abin da ke ran kowa yana cikin ran kowa, abin da kowa zai shi ya sani. Kamar yadda ka sani, voting is secret, shi sirri ne. Za ka iya zuwa ranar kowa da ya tabbatar cewa ka samu voters card ɗinka, saboda ka samu 'yancin da za ka dangwala wanda kake so, ko Comrade Abdulsalam ne ko Abba Yusuf. Pastor Sunday Paul, mun gode. It's good to have you on our program. Thank you so very much. Allah saka da alheri. Jama'a mun gode da zama da mu da kallon mu a wannan tashan namu na Unified TV. Da Allah ku bi mu duka shashin mu na social media, TikTok, Facebook, Instagram, TikTok da kuma YouTube. Da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shirin. Ku saurare mu a shirin mu na gaba. Sunana Bangis. Kuma na gaishe ku gabaki da mun gode Allah saka da Pastor Sunday Paul.